Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 19. Idan ba a manta ba kuna tare da mu, darasin da ya gabata mun tsaya ne akan harafin lam. Yau kuma za mu tashi akan harafin mim fatha ma. Mim fatha ma. ميم كسرى مي. ميم كسرى مي. ميم ضمة مو. ميم ضمة مو. حرفي نقبة. نون فتحة نا. نون فتحة نا. نون كسرى ني. نون كسرى ني. نون ضمة نو. نون ضمة نو. نا ني نو. حرفي نقبة. واو فتحة وا. واو فتحة وا. واو كسرى وي. واو كسرى وي. واو ضمة وو. واو ضمة وو. وا وي وو. حرفي نقبة. ها فتحة ها. ها فتحة ها. ها كسرى هي. ها كسرى هي. ها ضمة هو. ها ضمة هو. ها هي هو. حرفي نقبة. يا فتحة يا. يا فتحة يا. يا كسرى يي. يا كسرى يي. يا ضمة يو. يا ضمة يو. يا يي يو. Wannan a wannan takin darasinmu shine na ƙarshe, ma'ana darasin wasulla kenan, fatha kisra dhamma. A nan wurin shine na ƙarshe. Don haka darasinmu na gaba insha Allah zai kasance yanda haruffa suke zuwa farko, tsakiya, ƙarshe, da kuma yanda ake rubuta kowane harafi, yanda zai zo a farko, da yanda zai zo a tsakiya, da kuma yanda ake rubuta shi a ƙarshe. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu domin samun darussa da suka shafi haruf na Larabci da kuma rubuta shi da karantawa. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbashi. Don samun shiga azo mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.